sa abin da bature ke nufi da WHO? WHO. A kai sani. Ba ka sani ba? Sani. Ai ba za ka sani ba. Su ne kamfanin na farko da suka fara yin farauta a Najeriya. Su ne WHO. To dan masani sai ka faɗa mun suwaye. Ba ka ba. A to ko ba ku san abu ba ku faɗa muku abu ba ku ɗauka ba. Ha? To kuma abin hira zan faɗa? Ya ba zai zama faɗa ba, na faɗa abu ka ƙaryata ni, na faɗa ma WHO su ne kamfanin na farko da suka fara yin farauta a Najeriya, za ka ce. Ba ƙaryata ne ba. Ai ba sani ba ne. To ka ce mun wani su ne da ka za ka je ka duba Google ka gani me WHO su ne kamfanin farko da suka fara. Me Google? Ka ji ai. Kai ayi arabtaki ne ma na zo nake surutu da kai. Ka zo ka bata min time ba kake yi ba. Kai ka fahimci zai kake ni ayi ba ashe ma ni bata min time kake. Mu yake ta surutu. Wannan bata mun rai ma. Ke ta surutu